ne kofar gidan su zai. Shi yasa na biyo da kai hanya muka zo gidan. A'a kaga kawai ka bari. Ni tunda mahaifinta bai da mutunci kwanakin baya ya muna cin mutuncin nan. Ya kare mana ba sau ɗaya ba sau biyu ba gaskiya ni ba zan iya zama ba saboda bai san alfarma ba. In dai akan son zai ne. Duk abin da zai faru a gurin nan sai dai ya same ni abokina. Sai na dawo. Ni zai ka gani ne ina nan gurin ko me zai faru ina gurin nan. Hai, wani ke gani ana? Ina wuni? A wuno. A mun lafiya? A wuno. Wallahi jan zai na zo. Kawo. Wallahi ɗan nan taka tun ranar na haɗe ita. San ta higa zuciyata. Kace Idan komai zai faru, in dai akan zai ne kawo. Wallahi zan jure. Ina ƙaunar ta. Laila Majnun. Iyayen soyayya. Ban hana ka zuwa kofar gidan nan ba? In dai akan zai ne kawo. Wallahi zan jure. Ina ƙaunar ta. Ya kana. Ya kana.